ina ga miki wata miliyan 10 zan siya miki. Allah baby na. Bari kuɗi su zo. Allah. Ai ina ga miki baby. Ni suka zo za a ji daɗi. Allah. Kawai ki bari. Ai mun yi arziki. Wayyo Allah baby na. Wace kire? Wallahi kafin nisa in gaya maka mai duburin kwanan nan in gaya maka ya kashe mutane 75. Na mutu wayo Allah. Wayo Allah. Ta mu wace kire? Kai, aka mushi. Kama ka bace ka. Ba sai